Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. ‘Yan uwana, da yawa mutane suna tambaya ta akan ‘ya'yan marga, da yawa mutane suna tambaya ta akan sirrin farin gagai, da yawa mutane suna tambaya ta akan sirrin da za ka haɗa ya zama na cewa gabanka ya kauri. Kaurin gaba wannan yake ƙarawa da zazzagowa da shi. Wallahi ɗan uwa wannan sirrin mujarrabin ne. ‘Ya'yan marga, saiwarka takara da farin gagai. Wa'yannan abubuwan guda huɗu kawai su za ka haɗa ɗan uwa. Ka nemi kashin jaki, ka haɗa su. In ka haɗa su ka dake su su zama gari dakan turare, yana ƙara ƙarfin gaba, yana zazzago da gaba, yana ƙara kaurinsa, yana ƙara tsayinsa, yana ƙara ƙarfinsa, yana kuma sa mutum ya daɗe a wajen kusantar iyali cikin yardar Allah. Ka nemi farin gagai, saiwarka takara, ‘ya'yan marga, ka nemi kashin jaki kowanne, sannan ka nemi turaren kafin kafi ka haɗe su ka yi yadda na gaya maka. Na baya saboda darajar watan Ramadana, na baya saboda mutuncin Annabi Muhammadu da alfarmarsa da darajarsa. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Ba wani abu muke bukata ba, kawai ku ɗauka ku yi wa Annabi salati. Mu shine cikon buƙatar mu, burin mu ku yi wa Annabi salati, ladan Allah ya kai masa. 070-60-66-77-72 kenan a ƙarshe, ko kuma 070-559-77091 domin ƙarin bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.